وعلى آله وأصحابه وتأمن وله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أياك منا ساتين هيك باتو مساميزو أبو سبودا وسو برامج muna cikin magana a sashi biyu da suka gabata a cikin hadisin Sayyidina Abdullah ibn Abbas wanda yake cewa manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi yace Allah subhanahu wataala bai karban aikin ma'abucin bid'a har sai ya bar wannan bid'ar tasa a cikin wannan karatun muka dan yi bayani gurgudu akan me ake nufi da bid'a kamar inda na fadi a baya bid'a a wajen waɗannan malamai magabata in suka ambaci bid'a irin wannan mas'alolin suna nufin mutun ya i'tiqadin dayan aqidoji guda hudu ko da yake wasu suna ƙara na biyar akan waɗannan hudu din na farko shine aqidan khawarijawa wanda suke ganin duk musulmai ba musulmai bane sai su kadai musulmai suke fitowa da makami suna yakin sauran al'umman musulmi wanda kamar yadda muka sani suka yi ma Sayyidina Aliyu Allah ya kara masa yarda bore jama'a ta biyu sune qadariyya wanda suke ganin bawa shi yake halittan aikin kansa to ana hada su wato ba da ikon Allah subhanahu wataala bawa yake aiki ba ana hada su da jabariyya a matsayin jama'a daya saboda su jabariyya aka sun qadariyya ne su kuma suna ganin cewa bawa ba ya da wani hannu cikin abin da yake aikatawa tilasta shi Allah yake yi cikin sabo da biyayya wannan dai mun yi bayani gurgudan abin da zamu iya a baya a cikin waɗannan firqa din firqa sayini din wato waɗannan jama'an guda biyu na uku sune waɗanda ake ce ma murji'a wato murji'a sune masu cewa duk zunubin da mutun yayi komin yawan zunubin ba zai cutar da shi ba ranar tashin kiyama zai shiga aljanna na hudu sune rafida rafida sune mutanen da basu yarda da sayyidina Abubakar da sayyidina Umar da sayyidina Usman ba a matsayin khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama kari akan waɗannan wasu malamai suna ƙara nasiba nasiba kuma shine wanda soyayyan su da sayyidina Abubakar da Umar Allah ya ƙara musu yarda ya kai su har ga kiyayya ko rashin ladabi ga dangin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama sayyidina Ali da iyalansa to kuma ana jingina su da waɗannan rafida din idan magabata su ambaci bid'a abin da suke nufi kenan to amma kuma wasu dalilai sun sa a baya wato kaman karni na 8 na musulunci zuwa karni na 9 an sami wani irin sahwa an sami wani irin wato sabani tsakanin malamai da ya haifar da wani hadisi ya shahara kwarai da gaske a bakin al'umma musamman kuma shaharan sa mafi girma ya faru ne a karni na 12 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wannan hadisin shine hadisin kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin finnar mun sani mutane da yawa wannan hadisin ya zama dalilin sabani mai yawa wasu ce ai duk wani bid'a shine duk abin da aka kirkire shi a cikin shari'a nayi magana a baya cewa bid'a koko abin da ake nufi abin da aka kirkira zai iya zama a yare kawai a ce kirkira kamar yanda za a ce an kirkiri wannan fitillan ko an kirkiri wannan kamaran wannan kalma ce ta bid'a in an jingina masa bid'a kalma ce ta bid'a a yare wannan kowa ya san ba shi ake nufi ba to akwai kuma kalma ta bid'a a shari'a a addinin musulunci shine abin da aka kirkira cikin shari'a wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai yi ba to malamai sun yi sabani an yi maganganu da dama a cikin wannan bid'a to kuma ita ce bid'ar da muke nufi da karatun mu a yau watan abinda aka kirkira cikin shari'a wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi ba kila sahabban sa radiyallahu anhum basu yi ba ko da yake wasu suna sa har abinda sahabban suka yi ma su ce bid'a so da yawa daga cikin sahabbai za su zo su ga wani sahabi yayi abu su ce wannan bid'a ne ba za a yi ba kamar yadda sayyidina Abdullah ibn Mas'udin Allah ya kara masa yarda ya zo ya tarar ana kara kiran sallah ranar juma'a a ka'ida zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba a kiran sallah ranar juma'a sai liman ya hau minbari ba wata kiran sallah da ake yi na atina ma mutane lokacin sallah ya doso a zo a shirya a je masallaci to sai ya ga ko da yake zaka ga cewa ana cewa ana kiran sallah biyu abinda ake nufi da kiran sallah biyu zanda kamar yadda zaka gani a hadisan muwaffa da sauransu ana nufin wannan kiran sallan da ake yi bayan liman ya hau minbari da ta da iqama
an kira ta da iqama kiran sallah ne a wadannan hadisan amma zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a kiran sallah kafin nan to daga baya aka zo aka samar da wannan sayyidina Abdullah ibn Mas'ud yace wannan bid'a ne ba za a yi ba a bari koko a'a su ce bid'a ce amma tana da kyau ayi kamar yadda sayyidina Umar yazo ya samu ana sallan tarawihi yace ni'matul bid'atu hadhihi to a takeice kamar yadda na fadi a lokacin na ce akwai research da aka yi a Saudi Arabia to kamar da yanda nace research ne na PhD thesis na gane ba PhD thesis bane wato research ne dai wanda wani malami a Jami'ar Riyadh yayi wanda ake kiran shi Dr. Abdul Ilah Ibn Hussein Al-Arfaj sunan littafin mafhumul bid'a wato me ake nufi da bid'a da tasirin wannan mafhumin a cikin rikirkicewan fatawoyin malamai me ake nufi da rikirkicewan fatawoyin malamai misali duk mutumin da zai zo ya ce abu kaza ba a yi shi ba zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama saboda haka bid'a ne in yazo daga baya ya sami wani abu kuma wanda ba a yi ba zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace wannan ba bid'a bane to fatawarsa ta rikice saboda akwai abin da malamai suke ce ma al-illiya idan ka ce kaza babu kyau saboda kaza to duk abin da ya zama shi ma wannan kazan wato kiyasin abin da shi ma zai dauki wannan hukuncin misali in ka ce a makaranta kaza ba za a shiga ba saboda a makarantan ana karantar da munanan dabi'u ba za a je kai yara makaranta kaza ba don ana karantar da ana koyar da misali rashin girmama iyaye misali to duk makarantan da aka samu ana koyar da rashin girmama iyaye to ko baka ce ita ma kar a shiga ba maganar ta ya nuna ita ma kar a shiga idan ka dawo ka ce wannan ita a shiga ko da ita ma ana nuna rashin girmama iyaye to fatawanka yayi iftirabi an sami tanakubi a cikin magananka domin illar guda daya ce illan da ta sa ka ce a bar wancan to ita ce illar da dole za ta sa ka ce a bar wannan to dukkan malaman da suka yi fatawa akan wani abu bid'a ne to an samu kuma wani lokaci cikin wani abu daban irin shi wanda suka haɗu gaba daya a cikin illa kuma sun ce shi ba bid'a bane to wannan shi yasa matsalar ta zama matsala mai rikici kwarai saboda babu lokacin da zan bi littafin daya matsala bayan matsala amma zan roki ku bani dama in karanta watan sihirin cikin littafin wani abu daga cikin mai littafin ya kunsa in wanda da daman bayani zan dan yi bayani kadan watan abubuwan da malamai suka yi sabani tun asali a cikin shin wannan abin bid'a ne ko ba bid'a bane misali malamin yayi bayani kan abu biyu wanda yake kuma muhimmai ne yace dole a bambanta at-tarku da as-sunnatu tarkiyya at-tarku shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba as-sunnatu tarkiyya shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunnan sa ne bari ina fatan mun fahimta sunnan sa ne bari kaman yanzu rashin sa rigan harir kaga sunna ce tarkiyya domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya sa harir ya cire yace ba za a sa ba yace ba rigan masu jin tsoron Allah bane yace ba na mu'mine suna su a lahira ne to kaga wannan sunna ce ta bari ina fatan mun fahimta amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai sanya dara ba misali da dara a zamanin sa misali balle babu ma koko a'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai amfani da wani abu ba wanda akwai abin a zamanin sa amma bai amfani da shi ba amma bai ce kuma ba za a yi amfani da shi ba to wannan abin sunan shi tarku kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar shi amma ba yana nufin sunna ce barin sa ba kamar misali cin naman damo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana an kawo mashi naman damo har ya sa hannu zai ci sai ga ya rasulullahi naman damo ne sai ya tura hannunsa ta ga ya rasulullahi a haramun huwa shin haram ne sai ya ce a'a ba haram bane sai dai ni ban san shi ba babu shi a garin mu to da haka sai naji ina kyamansa to kaga wannan sunan shi tarku ba sunna tarkiya ba amma cire zobe na gold manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya sa zobe na gold na ko na zinari daga baya sai ya cire yayar to saboda kaga wannan cirewan anan ya zama sunna saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar shi a matsayin sunna
ina fatan mun gane bambancin waɗannan matsaloli guda biyu. To suna da muhimmanci a dukkan karatun da mutum zai yi a cikin shi menene za a kira bid'a, abinda kai wanda ya saba mu sunnar tarkiya koko in ka zo da tarkudin ne, wallahu alam. To daga cikin misalan da ya bayar malamin ya kawo misalin lafazta niyya a cikin sallah. Lafazta niyya, mutum zai yi sallah ya ce nawaitu salatin zuhuri kaza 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 zuwa karshe, shin wannan bid'a ne ko ba bid'a bane? Kamar yadda muka sani da yawa daga cikin ayyuka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai zo yayi zo cewa babu sallah ga wanda bai yi niyya ba, babu ibada ga wanda bai yi niyya ba. To amma shin niyyan nan sai an lafasta ta ko ba da an kudurta ta a zuciya ya wadatar? To wasu suka tafi akan cewa bid'a ne lafasawa, wasu suka ce ba bid'a bane. Misali bayyana bismillah a cikin sallah, mun yi bayani mai yawa a cikin wannan mas'alan da yawa a baya ko. Wasu suka tafi akan cewa bid'a ne bai da asali kamar Imam Malik, wasu suka tafi akan sunna ne dole a yi kamar Imam Shafi'i. Yin kunuti a sallan asuba, wasu suka tafi akan cewa yin kunuti a sallan asuba bid'a ne ba za a yi ba. Wasu suka tafi akan cewa a'a, yin kunuti a sallan asuba sunna ce mai ƙarfi za a yi, shine kamar Imam Malik. Kuma abin sha'awa wannan hadisin, kamar yadda na saba faɗa, dukan su malaman a mazhabobin da suka tafi hadisi ɗaya suka dogara da shi, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wata ɗaya yana mar'ilu da zakwan addu'a a bayyana a sallah sai ya bari. To shi Imam Malik sai ya ce sai ya bar bayyanawa, ba ya bar yin addu'an gaba ɗaya ba. Shi kuma Imam Shafi'i sai ya ce sai ya bar sa ri'ilu da zakwan a addu'a, amma ya ci gaba da addu'an shi a bayyane, amma ri'ilu da zakwan ne ya bar yin ma addu'a. Shi kuma Imam Abu Hanifa sai ya ce a'a, gaba ɗaya addu'an ne aka bari. Ina fatan mun fahimta. Al-qunut fil witr, yin kunuti a cikin nafila, kamar in kana ana ta'ada tarawih in an zo raka'a witri ayi kunuti, shin shi ma sunna ne ko ba sunna ba? Shi ma mas'ala ne sabani, wasu sun tafi akan sunna ne, wasu sun tafi akan bid'a ne. Al-iqtida ba'da sunnati al-fajr, mutum in yayi sallan rakatai al-fajr dan kishin gida kamar yanda ya inganta sayyidina Usman ko na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, an shigo an same shi a masallaci yayi dan kishin gida bayan rakatai al-fajr, to shin wannan kishin gidan tabi'a ce kawai ta zo da shi koko sunna ne? Shi ma mas'alan sabani ne. An-nida'u al-awwal qabla az-zawali, jalsatu al-istiraha, zaman istiraha a cikin sallah. Wasu sun tafi akan cewa yana da asali, wasu sun tafi akan cewa bid'a ne. Jalsatu al-istiraha, wasu sun tafi akan cewa jalsatu al-istiraha ba ta da asali a sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi ta ne saboda shekaru, da lokacin da jiki ya zama shekaru ya sa ba za a tashi kai tsaye daga sujada ba, in za a taso sai an zauna, saboda haka yake zama, amma ba dan tana sashin sallah ba. Kuma wasu daga sahabbai ne suka faɗa haka, suka ce bid'a ne ba ta da asali a cikin sallah. To kuma waɗannan sahabban irin sayyidina Abdullahi ibn Mas'udin ne, wanda ko da yaushe tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke sallah, wato suka ce ba sashin sallah bane irin sayyidina Abdullahi ibn Abbas. Wasu kuma suka tafi akan a sashin sallah ne, saboda sun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah, kuma sun ga ya zauna lokacin da yake tasowa. To akai sabani a cikin wannan mas'ala. Kiran sallah na farko kamar yanda nake ranar Juma'a, sayyidina Usman ya fara shi, kuma sun yi sabani a ciki. Yin raka'a biyu rana bayan fadawar rana kafin sallar magriba, mun sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba inganta a hadisi ya taba yin wannan raka'a biyun ba, amma kuma ya inganta sahabbai suna yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai hana su ba. To saboda haka sai aka yi sabani, wasu suka tafi akan cewa bid'a ne yin wannan raka'a biyun, wasu kuma suka ce a sunna ne ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, wasu suka ce a bid'a ne tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. To amma dai tunda ya gani ana yi, ba za mu mujazafan cewa bid'a, kawai dai ina fadin
matsaloli da magabata suka yi sabani a ciki. Salatu duha hadisi sun yi sabani a ciki, wasu sun ce sunna ne, wasu sun ce bid'a ne. Salatu shukri ko sujudu shukri, mutum ya sami ni'ima daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya sujjada ga Allah don godiya, Imam Malik ya ce bid'a ne, Imam Shafi'i ya ce sunna ne. Salatul istisqa'i, yin sallar roƙon ruwa, Imam Abu Hanifa ya ce bid'a ne, addu'a kawai ake yi ba a sallah. Sauran malamai sun ce sunna ne, kowannen su yana da hujjoji. Maharibul masajidi, yin wannan abin a masallaci, ijma'an a wajen magabata bid'a ne. Ijma'an masallaci a maliman wani waje haka ya dan shiga ciki ya dawo, bid'a ne, ya zama ya fita daga cikin jama'a. Amma kuma to kage wannan akwai dan uwan da yake mun tambaya last week da na bada misalin da yana ganin ai wannan al'ada ne kawai, to yana son ya gane ta yaya magabata suke kallon abubuwa. Kage ai maharib za ka kawai alama ce kawai ga tana a masallaci, amma da yawa daga imma sun tafi akan bid'a ne ba za a yi ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Wasu kuma suna ganin babu komai saboda kawai dan a sami yalwan masallaci ne. Wallahu a'lam. Khutuba akan minbari a masallacin Ka'aba, a hawo minbari ai khutuba a masallacin Ka'aba, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai hawo minbari ba da yazo sallah a masallacin Ka'aba. To shin za a hawo minbari in za a yi khutuba ko ba za a hawo ba? Kaga shi ma wannan matsalar sabani ne. Misali yin minbarin kanshi ya wuce taki uku, na ƙara wannan a ciki ko wasu wanda suke lura da cewa ai an yi minbari ne kawai saboda na nesa su iya kallon mutum, suka ce ko hawa nawa za a yi domin na nesa su iya gani, wasu suka ce a'a da ya wuce taki uku ya zama bid'a. Kaga kowa da yanda yake kallo. Addu'a bayan sallama daga sallah, yin addu'a bayan sallama daga sallah, wasu tafi akan cewon sunna ne, wasu tafi akan cewon bid'a ne. Harfu simar li tahdidi miqdari zakati fiha, watan idan kana da dabino saboda kana tsoron ko masara yanzu misali, duk da gurin magabata ba a harsin komai sai dabino da inabi, amma mu za mu kaddara da masara saboda yanzu shi ma ana cire masara a je a gasa, to kana tsoron a ita ciccirewa ana gasawa har ya ragu kwarai daga middarin abin da zaka bada zakka, sai ka kirga sai ka lissafin zakkan shi, sai a ci gaba da ci. Idan an girbe an fitar, to sai ka bada abin da kai lissafi tun kafin a cire shi, watan bayan ya nuna kafin a cire shi. Shin ya halatta ko sunna ne ko bid'a ne? Shi ma an yi sabani. Al'aqiqa, yanka ragon suna, an yi sabani. Ish'arul hadiyi, in za ka je aikin hajji, dabbobin da za ka yi hadiya da su a ɗan yayyanke su ɗin nan a tozon su, wanda yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi don a nuna cewa waɗannan na hadaya ne. To wasu sun tafi akan za a yi, wasu suka ce wannan musula ne, haramun ne, ba za a yi ba, bid'a ne. Ikraru sa'yi lil qarini, mutumin da yazo zai azumi sallah na hajji na qirani ba ifradi ba, in yayi umra kaga zai yi sa'yi. To in yazo yin aikin haji, in yazo ya tawaful ifada, shin zai yi sa'yi ko ba zai yi sa'yi ba? Wasu da ba kan ƙara yin sa'yin sa bid'a ne, ba zai yi sa'yi ba saboda sa'yin sa na umra ta wadatar da shi. Iyya'u lailatin nisfi min sha'ban, watan raya daren tsakiyar sha'ban saboda girman shi a wajen Allah a tashi a ibadu da sauransu, to raya wannan daren da azkarai da sauransu. Wasu sun tafi akan bid'a ne, wasu sun tafi akan ba bid'a ba ne. Talqinul mayyiti, idan mutum ya zo rasuwa a lakkana mashi kalmar shahada, wasu sun ce bid'a ne, wasu sun ce sunna ne. Halqu sharibi, aska gashin baki, afu shawariba waqiru liha, ko wasu sun tafi akan cewon sunna ne, wasu suka ce a hafu din ana nufin yalwatawa ne, ba ana nufin askewa ba ne. To da haka wasu suka ce sunna ne, wasu suka ce bid'a ne. At-taglizu fil yamini bil halati bil mushafi, wato in an zo rantsuwa irin kaman za a yi rantsuwa na kaman
na li'ani ko makamantar wannan a sa mutun ya rike Qur'ani wajen rantsuwa din wasu kace bid'a ne wasu kace ba laifi bane taglizi yana da kyau duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba jam'u talaqis salati fi kalimatin wahida hada saki uku a kalima daya babu shakka wannan saki ne bid'i ijma'an abinda yasa ya zama bid'i manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yadda da irin wannan sakin ba to amma shi in an yi yayi ko bai yi ba dan aka ce an yi saki uku da lafazi daya saki uku ne ko saki daya duk malaman musulunci tunda aka yi musulunci watan zamanin tabi'ai tabi'ut tabi'ina har shekara na 700 da wani abu bayan hijira a wajen su saki uku da lafazi daya saki uku ne duka ba istisna'i ko daya sai a shekara na 700 da wani abu bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka sami wani malami kuma malami ne ba kokonto ciki yace wannan ba daidai bane saki uku da lafazi daya saki daya ne sai haka sai ya zama matsalan sabani a shekara na 750 da wani abu bayan hijiran manzon Allah sakin mace a tsarkin da yake biyo hailanta bayan an sake ta a cikin haila kaman dai na kissan sayyidina Abdullah ibn Umar menene hukuncin shi wasu sun tafi akan cewa bid'a ne wasu sun tafi akan cewa babu laifi za a iya yi almu'anaka fil idaini in an gamu da mutane kaman wajen sallah da wajen an gamu da masoya a rungumi juna shin wannan sunna ne ko bid'a ka tauce rungumar juna malamai suna magana akai kaga ina ne cewa wannan al'ada ne kawai wasu na ganin bid'a ne ba za a yi ba wasu na ganin yanzu musafaha gaifawa a wajen malamai musafaha bayan sallah ai idan da sallah gaba ɗayan malamai sun ta za a kan bid'a ne sai da sharadi ɗaya kawai shine ya zama a lokacin kuka hadu amma ba kun zo sallah kuna gaisawa dan idar da sallah ba bid'a ne a wajen malamai wannan ijma'an ba wani malami guda ɗaya wanda yace a wannan yana da kyau ijma'an bid'a ne a wajen su to shin in na gaisa da wani kawai bayan sallah shikenan na zama dan wuta to da kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnari wannan shine dalilin wannan karatu shin yana nufin da mutum ya zo da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan shikenan ya zama dan wuta saboda kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnari shikenan ya zama batacce babu malami ko ɗaya a musulunci wanda yace sunna ne a rika gaggaisawa bayan idan da sallah babu al-imamu an-nawawi yayi kayan ijma'i a cikin matsalan cewa bid'a ne sai dai in fact bayan ya ce bid'a ma yace makruha sai dai da sharadin ya zama lokacin kuka hadu to ya zama kaman gaisuwan haduwa ne ba wai gaisuwan an idar da sallah ba to za mu ci gaba da gani iqamatu majlisil adha zama a rika zama mutane maza su zauna a kofar gida ana jiran mutane su zo in an yi rasuwa ai masa gaisuwa bid'a ne ijma'an babu sabani cikin wannan bid'a ne shin dan mun zauna zaman makoki kwana uku shikenan mun zama yan wuta saboda kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar ijma'an ba sabani cikin wannan matsalan ita ma cewa a zauna zaman makoki musamman a zo a zauna ana jiran mutane su zo su ji mana gaisuwa bid'a ne sai dai su hadu da kai a hanya su gaishe ka amma ba magana a zo a zauna ana jiran ana zuwa ana karban gaisuwa babu asha'ul walidaini asha'ul walidaini shine kaman saratan 40 to amma ya ma fi sarakan 40 larabawa a Saudi Arabia har yanzu duk alhamis din duniya in mutum mahaifinsa ya rasu sai ya gayyaci dangin mahaifin da mazumuntan mahaifin ya shirya masu dina don girmamawa saboda mahaifinsa Ibnu Baz Allah ya ji kansa shugaban fatawa na kasan Saudiya da Usaimin
shi ma babban malami irin sa a kasar Saudiya gaba ɗaya sun tafi akan wannan abin ya inganta yana da kyau a yi shi asha'ul walidai duk wata sati ka tare jama'a dalilin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kawo abin ta yana girmama mazumuntan na Khadija da shi saboda ba laifi ka rika tare jama'a kai ma duk sati kana girmama su da abinci inji Ibn Baz saboda tunawa da mahaifanka da sada zumuncin mazumuntan mahaifanka ina fatan mun fahimta ba yadda wata fatawa banda wannan saboda haka ba za a ce ai an ga wata fatawar sa daban wannan shine fatawar sa kawai guda daya a cikin wannan matsala bai da kaulani bai da kaulani takhsis yawm aljum'ah li ziyarat alqubur keɓe ranar juma'a dan ziyaran kaburbura da yawa daga al'umma suna yin haka ranar juma'a ana zuwa ziyaran makabarta musamman an keɓe ranar juma'a dan wannan to shin wannan bid'a ne ko bid'a ijma'an bid'a ne a keɓe wata rana amma shin dan an yi wannan shikenan an zama yan wuta to shine tambaya ittikhadu misbaha litasbihi wadhikri rika tasbaha dan yin tasbihi mutun ya dauki tasbaha wani abu yana kirga tasbihin sa da shi bid'a ne ko sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ko bai yi ba in kai mene hukuncin ka shi ma matsala ne na sabani tikrarul umrah fi ramadan mutun yazo a wata daya a cikin ramadan yayi umrah fiye da daya yazo yayi umrah ya kara yin umrah wajen imamu malik bid'a ne ba za a yi ba wajen wasu a imma kullum ma in ka so kai umrah ko amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai haka ba du'a wa khatm alquran wa salatu at-tarawih aw salatu al-qiyam addu'an saukan qur'ani sadaqallahu al-azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyyu al-karim wa nahnu allahumma irhamna bil-qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma zuwa karshe manzan Allah bai yi ba sahabbai ba su yi ba tabi'ai ba su yi ba tabi'u tabi'ina ba su yi ba ban san wani abu du'a wa khatm al-qur'an ba an sauke qur'ani a dinga wannan dogon addu'an babu shi bai da asali shin shikenan da mutun yayi ya zama dan wuta salatu tarawih bid'a amma dai mun san ita wannan bid'a ce wanda sahabbai sun yi ta to amma salatul qiyam tahajjud kenan bayan salatu tarawih din duk da ana kiran tarawih qiyam ana kiran ita kuma tahajjud qiyam to ita wannan salatul qiyam din mun sani ijma'an bid'a ne wannan ba wani sabani a ciki بدؤ المحافل الخطابيه بقراءه القران ان انزو تارو اتي ابو ده تارو ده قراتن قراني بدعان منزال الله بيي با صحابي بسيي با تابعي بسيي با تابعو التابعين بسيي با ازو تارو اتي ابو ده تارو ده قراتن قراني شين ان متين ياي wannan shikenan ya zama batacce كل بدعه ضلاله فصاحبها اذا ضالن to in haka ne ɗan uwa har yanzu ba mu koda rabi ba amma in haka ne ya isa an gane sakon to wane ne babatacce ba cikin al'umma wane ne shiryayye babu sauran shiryayye kowa balun ne kowa dan wuta ne kin to saboda haka wannan mas'ala ce da take bukatan an nutsu a kalle ta da kyau kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar wata hila ce wata makami ce da wasu suka yi amfani da ita don wata buƙatar amma mu ba mu sani ba sai kawai muka ɗauka muka ci gaba da bi a haka kuma ana zaɓen ta ne a ɗaura ma abin da ba a so daga cikin bid'o'in wanda ba a so a cikin bid'o'i sai a ɗaura masa wanda ake so a cikin bid'o'i sai a kawar da shi to haka ba zai yiwu ba dole in za a yi hukunci a yi abubuwa wanda suke iri ɗaya hukunci iri ɗaya amma sarrai ne tsaban sarrai kadai zai sa mutum ya zaɓi wasu abubuwa ya keɓe su da hukunci ya ware wasu wanda suka yi musharaka da waɗannan a cikin komai su kuma ka keɓe su da wani hukunci daban don haka mas'alar tana cikin
menene magabata dalilin haka malamai suka ce to shikenan dole ne wannan bid'ar kalmar bid'an da take cikin wannan nas din dole ne ai mata bayanai dole ne a dauke ta tana nufin abin da ya kunshi saban Allah dole ne a dauke ta tana nufin watan suka yi mata dai fassar sariyo sai abin da aka nufi ibada da shi kuma ba ibada bane ko aka sa cikin shari'a kuma ba shari'an bane ko ba zai iya hawa cikin ibadan da dukkan ma'aunai ba misali asha'ul walidai shi ciyarwan iyaye din wanda ake ciyarwa a ciyar da a ciyar saboda iyaye wanda nace ibnu baz ya ce sunna ne abu mai kyau ciyarwa dan iyaye dan tuna iyaye usaimi ya ce sunna ne abu mai kyau ne ko ibnu usaimi to yanzu menene bambancin asha'ul walidai ne da maulid manzon Allah menene bambanci ka tara mutane ka ba su abinci dan tuna wani to wannan yace zaka iya yi duk sati babu laifi wancan kuma in kai kai batacce ne kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar ba na ce duka sun halatta bane ko duka ba su halatta ba maganar da nake yi shine babu bambanci tsakanin su in har za ka karbi wannan to dole ka karbi wancan da zai yuyu ya zama da bambanci ne inda ka ce wannan ba dan addini aka yi ba wancan dan addini aka yi to ya yadda dan addini dan har yana neman masa hujja daga cikin addini zan karanto mana fatawan ibnu baz a cikin wannan mas'alan ita kadai kawai zamu bar sauran da yake mas'alolin suna da sun fi dari asha'ul walidain almas'alatu thaniya asha'ul walidain yace wa qad ajaza asha'ul walidain adadun min alulama'i yace wasu malamai sun ijaza sun ce ya halatta shi asha'ul walidain din ko kuma bari mu ji menene asha'ul walidain din min almuhdathati ad-diniyya ma yusamma asha'ul walidain ma yusamma asha'ul walidain daga cikin sababbin abubuwa muhdathai bid'o'i a addini abinda ake kira asha'ul walidain wa tatakhallasu hadhihi al-muhdatha yace abinda ake nufi da wannan bid'ar shine fi anna al-mayyita wanda ya rasu zakaran kana aw unta sawa'un namiji ne ko mace idza mada ala mautihi shahrun aw shahrani takriban idan akai wata daya ko wata biyu da rasuwan shi qama ahadu auladihi bi sun'i ta'amin sai wani daga cikin ƴaƴansa ya shirya abinci yad'una ilayhi ba'd al-aqarib wal jiran za su kira mazmunta da makwabta zuwa ga wannan abincin wa rubbama ba'd al-fuqara zai su kira wasu talakawa ma wa yusammuna hadha at-ta'ama asha'al walidain suna kiran wannan abincin asha'ul walidain wa qad yazbahuna dhabiha zai yi ma ayyanka dan baba summa yawzi'una ala al-fuqara sannan araba ma matalauta mabukata wa qad yukhaffifuna ramadana bil isqami zai yi aware watan ramadana ya zama a ramadana ne ake wannan ciyarwar na asha'ul walidain ka taqdimihi ala wajibatil iftari kull yawmin aw usbu'in kaman yanda ake kaddamar da shi a wurin shan ruwa duk rana saboda babansa ko duk sati saboda babansa wasu suna yi yace wa kan ajaza asha al walidaini adadun min al ulama wasu daga cikin malamai sun ijazan sun ce ya halatta ka Shekh Abdul Aziz ibn Baz rahmatullahi alaihi kaman Shekh Abdul Aziz ibn Baz Allah ya ji kansa wa Shekh Abdullah ibn Jibril da Shekh Abdullah ibn Jibril wa Shekh Salih al Fawzan da Shekh Salih al Fawzan hafizahumullah wa kan su ila Shekh Abdullah ibn Baz rahimahullah an hukmi asha al walidaini wa zakara sa'il suran mutaaddida lahu yace an tambayi Sheikh Abdul Aziz ibn Baz akan hukuncin wannan asha'ul walidain din aka ba shi misalan kala kala nau'o'in yanda ake asha'ul walidain fa kala Sheikh sai shehin yace ga fatawar ta fa as-sadaqatu lil walidain aw ghayrihima min al-aqarib mashru'atun sadaqa ga mahaifa ko wasun su daga makusanta ya shari'a ya halatta a shari'a saboda fadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lamma sa'alahu sa'ilun qa'ilan hal baqiya min birri abawayhi shay'un abarrahuma bihi ba'da mautihima shin akwai abin da ya rage min na girmama iyayena wanda zan girmama su da shi zan masu biyayya zan sada zumuncin su da shi bayan rasuwan su sai yace na'am as-salatu alayhima ka rika masu addu'a wal istighfaru lahumma ka rika masu neman gafara wa infadu adihima min ba'dihima da kuma in suna da wani alƙawari wanda suka yi ba samu sun cika ba kafin su rasu ka cika musu wannan alƙawarin
wa ikramu sadiqihima da girmama abokansu ka bashi abinci ka girmama shi ka karrama shi wa filatul rahim allati la tusalu illa bihima ka sada zumuncin da kuma ba a sada ta sai da su wannan shine hujjojin da Sheikh Abdul Aziz Imi Bazi dogara da shi akan cewa asha'ul walidai abu ne mai asali yace wali qaulihi saboda kuma fadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inna min abarril birri an yasila ar-rajulu ala wudi abihi mafi girman zumunci mafi girman biyayya shine ka sada zumuncin mazumuntan mahaifinka a zuwa karshe to sai ce wa hadhihi sadaqatu la mashaqata fi tasmiyati abi asha'il walidaini aw sadaqatu alwalidaini sawa'un kanat fi ramadan aw ghairihi yace wannan sadakan kuma babu damuwa sawa'un an kira ta asha'ul walidain ko sadaqatul walidain sawa'un an yi ta cikin ramadana ko a wajen ramadana duk daya ne ba ina so in ce shehi malamin yayi kuskure ko yayi daidai a cikin wannan fatawan ba amma abin da nake so in ce shine ma'aunan da za a dauka a daura wannan abin to za a dauki wasu abubuwa ma a daura to ko dai malamin ya dauke karbi duka ko ya bar duka amma ba daman a dauki daya a bar daya sai in an yi taqiqul manafi an tabbatar da abin da ya bambanta su kuma ba abin da ya bambanta su sai dai ma babul aula a ce wancan yafi cancanta so Allah ya kara ganin da mu a maganar tana da yawa amma dai na san gurgudu an fahimci abin da nake so in faɗi fadin cewa kullu bid'atin dalala babu shakka kullu bid'atin dalala amma menene bid'a to anan ne malamai suke sabani har wanda suke ganin cewa abubuwa da yawa bid'a ne to waɗannan abubuwan da suke ganin bid'a ne kuma a wani waje kuma sun karbi wani abu wanda bai bambanta da su ba a hukunci misali in har zaka ce ai wani nau'in addu'a a wajen sallah bid'a ne ba ma cikin sallah ba to ina ga kuma ayi addu'a cikin sallah wanda manzon Allah bai yi ba sahabbai ba su yi ba cikin sallah in har a waje ai a cikin sallah ya fi kama da ya zama addini ya fi kama da ya zama ibada bal babu yanda za ka yi karba shi da ibada to ina ga yin wannan addu'an cikin sallah idan har a wajen sallah yin wani addu'a zai zama ba kyau to ai cikin sallah min babu aula ya zama ba kyau to babu laifi wannan matsalan zamu ci gaba da tattauna ta insha Allah idan mun sami lokaci gurgudan yanayin yanda lokacin yake kasancewa wani yana ce mun akwai lokaci a ci gaba amma dai ina ganin abinda ake nema gurgudo an samu na isa zuwa ga inda nake so in isa amma akwai nukta guda daya wanda zan faɗi domin masu bincike wannan matsalar na kullu bid'atin dalala an rawaja ta ne a zamanin da muke ciki saboda siyasa amma mutane da yawa ba su san haka ba lokacin da wasu mutane suka tsunduma cikin bid'a kuma gaskiya ne sun tsunduma cikin bid'o'i sai wasu mutane suna son su yake su kwace mulkin su kuma gaskiya ne suna cikin bid'o'in to ba zai yuyu a yake su a kwace mulkin su ba matikan suna musulmi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah fa idza qalu ha asimu minni dima'ahum wa amwaluhum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah da aka tashi za a yake su a kwata mulkin su sai mutane suka ce a ya ko zamu yake su alhali musulmai ne suna sallah suna azumi da ce a to ai suna sallah suna azumi amma suna bid'a kuma dukkan bid'a bata ne duk bata wuta ne saboda haka su ɗan wutan to da wannan aka sawwaga ma jama'a su yadda su fito su yaki waɗannan mutanen wanda suke cikin bid'a to gaskiya ne bid'a akwai ta amma kamar yadda nake faɗi ko da yaushe mutane da yawa suna faɗawa cikin bid'o'i munana gaskiya ne amma idan samun jambo a kafa ba shi zai sauwa gama mahauci mahauci ko me sai me yanka nama mahauci sunansa ko ba shi zai sauwa gama mahauci ya dauko wukansa na hauci ya ce zai yi operation ba idan koye haka ko dai ya kisa ko ya rasar ma mutum da kafa saboda dole ne in an sami bid'a ya zama wanda zai yi fada da bid'a ya zama malami ne in ba haka ba sai wannan mutumin ya maida kukkure sako kafirci
sai mai da kuskure shirka ka gargarin gyara an kashe gaba daya kenan to dole ne mu muhimmanta wannan idan ba haka ba za mu yi ta jifan mutane da abin da bai cancanta mu jefe su da shi ba amma kuma wannan har yanzu kamar yadda na fadi ba yana sauwaga cewon kowace abu kawai bid'a a dauke ta aikata ta bane a'a akwai ma'aunai da addinin musulunci ya aje na menene za a iya aiki da shi menene ba za a iya aiki da shi ba kuma wannan ma'aunan gaskiya ma'aunai ne masu zurfi wanda yana bukatan karatu mai zurfi dan mutun ya gane menene za a iya dauka ai amfani da shi koda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba sa bai ba su yi ba kamar addu'an cikin Qur'ani du'a'u khatmul Qur'an ko menene kuma ba za a dauka ayi ba saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ba su yi ba wallahu a'lam da yawa suna tafiya akan as-sunnah tarkiya shine ba za a yi ba ba a tarku mutlakan ba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh sallu ala nabiy al-karim اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين